Taka lafiya kwankwasa kaji mazajen duniya, mai laushin baka masu zama da mutane lafiya. Ga makara ɗauka dukkan hamusa ɗakin ki daban yake a radu ko fada ya gama. Mai nema duka masu zama da iyayen lafiya. Ga sarkin duk duniya kaga kwankwasa fara wani a kansa amma kuma gashi da kunnuwa. Sannan turmi na isha daka kuma sai a buga a bar shi ba kuka babu koruwa. Ga duniya kwankwasa mai nasara mai martaba, to shi lamarinsa da manya. Ya kamata mu fito mu da kwarkwatan inda mai gida ake tonan ne fa muna nan. Wannan magana ba wasa, bayani na gaskiya muke munan ni ne shugaban duk wasu 'yan barika da 'yan tazi na wuse makin gaba ɗaya. Saboda haka da wanda ya ciwo ko wani mai baro ko mai sai da fiya wata ko da kalla hannun kuci to billahi ladi sai iya inda karfi na ya kare. Takare ana buki a ganin ku mu gani a ƙasa. Mu cikakkun 'yan Najeriya ne kuma mu 'yan muna fama a banda da magana yunwa wannan daga Allah a gaskiya wannan al'amari da yake faruwa dole ya kamata mu fito mu da farkon da mu nuna abun bakin ciki ko ba gaskiya ba. Gaskiya na 'yan Najeriya za ka ga abun lalacewa saboda Allah saboda Annabi kamar misali sojoji muna da bakare da sai ka saboda lalacewa soja yana bin mai cincin bindiga soja yana nuna mai bindiga yana nuna mai cincin bindiga saboda Allah fi sabilillahi ai ya kamata su je inda za su yaki ba a kan talakawa ba. Gaskiya ne. Taka lafiya kwankwasa kaji mazajen duniya, mai laushin baka masu zama da mutane lafiya. Ga makara ɗauka dukkan